Assalamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ku bibiyi duk wani chatting da budurwarku take a WhatsApp, ko wani ɗanku ko matarka ko mijinki yake ta cikin WhatsApp ɗin shi. Yanda cewa za ka riƙa ganin komai da komai a cikin wayarku. Misali, kamar ya kasance wannan ita ce wayar matar taka, ko wayar budurwarka, ko wayar ɗanka, sannan wannan ita ce wayarka. Zan nuna muku yadda za ku yi duk wannan chatting ɗin cikin wannan wayar ya ringa shigowa cikin wannan wayar. Amma kafin in nuna muku wannan shirin, idan ka manta baka yi mana subscribe ba, ko kuma wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ka daure ka dauna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma kai mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, za mu ba ku ansa. Farko abin da za ka yi shine, in kana buƙatar ka riƙa ganin duk wani chatting na cikin WhatsApp ɗin da, abin da za ka yi da farko shine, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, dan daga nan sama wajen searching sai ka rubuta WhatsApp. Mun gan shi? WhatsApp scanner. Mun gani? To ku lura da kyau, ga su nan sun fito kashi-kashi. Wanda za mu yi amfani da shi, wanda za mu yi amfani da shi shine wannan. Kun gani? Kun gan shi? Kun ga icon ɗin shi? Wannan shine icon ɗin da, kun ga icon ɗin da application yanda yake. Da shi za mu yi amfani. To already na riga na ɗauke shi. To me ya kamata in yi? Abinda zan yi kawai, bayan ka ɗauke shi, bayan ka installing ɗin shi kamar yadda na yi haka, sai ku danna open. Idan ka danna open a kan shi kamar haka, haka zai kawo ma fuskan application ɗin. Bayan ya kawo maka fuskan application, to ku lura akwai abubuwa da yawa da yake yi, amma ni abinda nake son amfani da shi shine ku lura da nan gurin. Kun gani? Nan gurin da shi zan yi amfani. Abinda za ku yi da farko shine, za ka zo ka danna ka shiga, akwai ɗan talla, za ku ɗan jira shi. Yawwa, bari mu kulle tallan. Kun gani? Za ku ɗan jira shi. Idan kun jira shi kamar haka, kun ga abin da kun gani? To zai buɗe, zai kawo muku wannan fuskar haka. To wannan ɗayan kuma za ka zo ka shiga ciki, misali ka shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka. To daga nan sama ga wani yanka nan guda uku, sai ka shiga. Idan ka shiga nan gurin kuma sai ka zo nan gurin, sai ka danna ga wani wuri ne da aka rubuta WhatsApp ɗin. Misali, kun lura? Abin da nake so nuna muku shine ku lura da kyau. Daga nan wajen sama ga wani wuri ne da wannan yanka uku, sai ka zo ka danna shi a haka. To again sai ka zo ka nemi sunan wannan application da ka ɗauko nan gurin, sai ka zo ka danna haka scan. Ka gani? To abin da za ka yi da, kun ga ya fito muku da hoton kyamara. Da za ka yi, sai ka zo ka danna yes a kai. Kun gani? To sai ka zo ka yi scanning wannan QR code ɗin. Ka gan shi? Misali, to kun ga shi kenan ya yi scanning ɗin shi. Yanzu ku lura da abin da nake son nuna muku shine, yanzu duk wani chatting da yake cikin wannan wayar zai ringa shigowa cikin wannan wayar. A lokacin duk da wani application, duk wani abu ya shigo, wani sako ya shigo, zai dawo ya shigo cikin wannan wayar. Kun gani? Kun ga abin da nake nufi? Kun gani? Ku lura da kyau. Kun gani? Duk wani abin da yake cikin wannan wayar, kun ga gashi ya dawo wannan wayar. Kun gani? To ta haka za ku bibici duk wani chatting a duk lokaci, da wani bidiyo, da wani hoto, da wani abu, da zarar an ɗora shi za ka iya shiga ka duba, ka ga me ake, ka ga wake kana bibiyan. Ka ga yadda abin yake? To wannan shine, za ka iya buɗe message ɗin kuma ka duba ka ga me aka rubuta. Ka gani? Don ka ga chatting ɗin nan, komai da komai abin da aka rubuta gashi ya dawo cikin wannan wayar. To ta wannan hanyar shine za ku bi duk wani chatting na budurwarka, ko matarka, ko ɗanka, ko wani naka, ka riƙa ganin shi zuwa cikin wayarka. To wannan hanya ce mai sauƙi da za ka bibi wannan chatting nan. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like saboda bidiyon ya yaɗu a YouTube, sannan ku yi mana share. Idan sabon zuwa ne kai kuma, ko ka manta ba kai mana subscribe ba, to da Allah ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zaran na ɗora bidiyo a dinga sanar da ku.
Haka zalika idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya to ku yi